ai ila haisu la yamliku fihi al-hukmu la yamliku fihi al-hukma illa Allah, gurin da ba wanda ya isa wani hukunci sai Allah. Yace haka al-Imam Sa'labi ya faɗa cikin tafsirinsa, haka al-Imam Sam'ani ya faɗa, yace fassaran ilayhi yas'adul kalimu tayyib a cikin tafsirinsa yace ay yaqbalu Allahu al-kalima tayyib, ma'anan ilayhi yas'adul kalimu tayyib, Allah shi yake karban kyawawan ayyukan bayi, ba wai ana nufin za a tashi daga ƙasa a haura a sama a je a samu Allah ba tabaraka wa ta'ala. In ka ce haka zaka fassara, to kuma ai ga ayoyi da muka gabatar maka, waɗancan ayoyin na ilallahi kuma su duk ba a sama bane a ƙasa ne, zaka fassara su a haka? Ba za ka fassara su a haka ba. To waɗannan shi ya Maulana, maganar da kai na ji daɗi sosai. Wannan a haka yana nufin cewa duk abin da ya danganci Allah a cikin alƙur'ani ba a bude fassaran, ba a masa irin fassaran abin da Allah ya rubuta shi kayi tawili kenan, ko kuma akwai wasu ababen da ya danganci Allah, wa'annan ababa ana fassara su daidai zahirinsa. Wato sifofin Allah tabaraka wa ta'ala sarki zaki, akwai sifofi waɗanda sifofi ne da ba sa nuna naƙasu a haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala, ba sa nuna Allah yana kama da bayinsa. To waɗannan sifofi in ka zo ka faɗe su a zahirinsu, to baka yi laifi ba. Kamar wani irin sifofi? Kamar al-qudratu, ƙudura, kamar ilimi, kamar rayuwa, kamar ƙarfi. Waɗannan sifofi in ka danganta wa Allah, baka buƙatar ka ce Allah tabar sai ka yi tawilin su, saboda ka san Allah dama ya kamata a mazauninsa na kai, ya kamata a mazauninka na mumini ka yadda Allah ya sufanta da irin waɗannan sifofi. To akwai kuma sifofi waɗanda idan ka kawo su suna kwatanta Allah da bayinsa. Misali, ka fahimce ni? Akwai sifofi, yanzu misali kamar sifan hannu. Kai yanzu daga na ce maka hannu, abin da zai zo a wajenka ko irin wannan, ko hannun dabba ko kaza, amma zaka ga dai gaba ce. To Allah tabaraka wa ta'ala ya kori ga wannan. Da haka idan ka ga Allah ya danganta wa kansa irin wannan, zaka kore wa Allah gaba tabaraka wa ta'ala, kai imani da ayat daga Allah take, amma ka kore wa Allah kuma kama da halittu. Misali zan baka, idan ka ga irin waɗannan ayoyin kaman kalman hannu, shin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalman hannu ne saboda a cikin alkur'ani don ya gwada yana da hannu, ko ya yi amfani ne don ya gwada? Yanzu misali Allah da ya ce tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihil mulku, ubangijin da yake da mulkin komai da komai a wajensa ya ɗaukaka, amma Allah sai ya amfani biyadihil mulku, a hannunsa mulki yake. Ayan nan ta zo ta gwada maka mulkin komai yana gurin Allah ne, ko ta zo ta gwada maka Allah yana da hannu? Mulki yake nufi. To wannan shine bambancin mu da su. Su in sun zo sai su ce ai daga cikin hujjojinmu na Allah yana da hannu, tabarakallazi biyadihil mulku. Ayat da ta zo ta gwada maka Allah yana da mulkin komai da komai, kai kuma ka zo kana fassara ayat cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu. Kaga wannan ai bai dace ba. Ba very simple ne, da me za a ce maka ai mulkin Najeriya a hannun Buhari yake. Ai ba ana nufin Buhari ya rika Najeriya. To shine fa. Na'am. Shine irin abin da suke yi. To zaka irin waɗannan sifofin shine kaman kuma ka san kaman abin da yake faruwa, iskalin da su suka samu shine ba su bambance gaba da sifa. Yanzu sarki zaki in ka zo ka ce ilimi sifan Allah ne tabaraka wa ta'ala, haka ne? Haka ne. Rayuwa sifan Allah ne, haka ne? To amma hannu sifan Allah ne? Sifa wannan ba sifa bane, sunanta gaba. Gaba kake danganta Allah, kaman kai ne walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la, sai yanzu in ce da Allah wani yana mun magana akan ka, sai in ce to wai sifanta min sarki zakin nan, kawai ka ce mun ai sarki zaki yana da hannu. Zan ce ya wani irin yana da hannu, ni ba gashi ni ma yana da hannu ba? Hannu ba sifa bace, hannu gaba ce. Hannu gaba ce, hannu ba sifa bace, hannu gaba ne. Kai wani magana mai ma'ana sosai, amma baka rula ba, da kace wai ai min magana a kanka, ai ba magana a kanka, bi ma'ana a kan magana. Thank you very much. To wannan shine abin da yake faruwa. Kaga malamai dai, yanda malaman suna da yawa,
na tsatsallake waɗansu abubuwa saboda gudun yadda na taro ma'lumat ɗin karmi ya cinye mana lokaci kuma za a buɗe waya kar abin ya yi tsayi da sauransu, amma dai yanzu mun fara a hankali za mu dinga ɗauka. Yanzu kaga ayar da muka yi magana akan ta sarki, mun yi magana akan wa huwal qahiru fawqa ibadihi yakafuna rabbahum min fawqihim, sannan mun yi magana akan hadisin nan na manzo Allah wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, inna Allah lamma qala al-khalqa kataba indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat gadabi, uku kenan ko. Sannan mun yi magana akan